Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa barkamu da yau da fatan kwana cikin ƙoshin lafiya. Haka amin. Yau yanda ake mining din wannan berry chart din zamu gwada muku shi a cikin wannan bidiyon insha Allah. Sannan kar ku manta da yin subscribing ku danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu na gaba da zarar mun dora za ku gan shi a labulen wayanku. Sannan ku dinga yin comment kuna gaya mana ra'ayoyinku ko tambayoyi. Allah ya datar da mu alkhairin da ke cikin berry chart Allah ya sa mana da rabo amin. To yanda ake mining ɗinsa, da farko in ka shigo berry chart ɗinka nan setin saman kan bishiyan nan za ka taɓa kamar haka, to sai ka taɓa in ka taɓa ɗaya ya wadatar, taɓa ɗaya kawai in ka ya wadatar, sai ka ɗan jira na sakan ɗaya kawai za ga yayi claiming sannan za ga balance ɗinka anan ya ƙaru. Balance ɗinka anan za ga ya ƙaru, balance ɗinka anan za ga ya ƙaru. Wannan shine yadda ake claiming, daily claiming. In kai sau ɗaya ba ka ƙara ba sai bayan ina ga awa 11 ne kai ko 24 hours yayi, ko 24 hours kai normal ne. Amma in kana so kuma ka tara berry da yawa cikin sauri ba tare da ka ɓata lokaci sosai ba, akwai wannan box din, ga suna wannan box din guda uku, su ma ana taɓa su. Hakan yana sa lokacin da zai zagayo a sakin mining ya ragu, sai ka ƙara yin mining da wuri. Yawwa bari in gwada muku. Yau to kamar yadda kike gani wannan box na farko wanda aka rubuta booster din nan gashi nan sun rubuta number 2. To idan ka taba sau daya za su sama talla, bidiyon talla. To in ka dan kalla a sama zai guda ma cancel, wani lokacin kuma a ƙasa sai ka lura da kyau sai ka taba cancel. Idan ya guda ma cancel, idan ka taba cancel za ka ga wannan lokacin wanda sai wannan lokacin ya zagayo a sakin mining yana ya ragu. Wannan lokacin gashi nan, wannan lokacin za ka ga ya ragu. To wannan shine abin da ake. Kaga sun baya ka dama za ka kalli bidiyo na talle sau biyu kenan a wannan booster din. Wannan shine, bari kamar haka sai ka taba watch AD. Mutum ya guda maka kamar haka sai ka sau ɗaya sai ka ƙara kallon talle na gaba kamar haka. Sai ka ƙara taɓa shi. To gashi ya baka cancel, sai ka taɓa wannan cancel ɗin da ka taɓa shi. Yau to kaga yayi, za ga wannan, to kaga yanzu da nan gurin kaga da 11 ne, da awa 11 ne don gashi ya dawo awa 9. To haka abin yake. Sai ka jira ya gama irgawa, idan ya gama wannan irgen to sai ka sake tabawa ka kalli talle sai ka yi cancel. Barin gwada muku wannan na tsakiyar shi ma yanda yake abin nan. Shi wannan na tsakiya inda aka sa rain din nan to ruwan sama ne, bari za ku gani. Inda za close ne ka taba close.
wato gashi nan yayi. Sai mu je box na gaba, wannan loki box din nan shi ma. Shi wannan loki box din idan ka taba shi ka kalli talle suna ba da beri ne. To kaga berin ka zai karu kenan. Yawa a takaice dai bari mu yi gaba. Sai nan inda